Assalamu alaikum, ni ce taku Hauwa Ayewa wanda kuka fi sani da Azima. Ku ci gaba da kallon drama ma Arewa Medium, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙwararrawa. Mun gode. Zubairu, na maga. Kama na fake. Ko an sale rama. Na san fake uga. Nace aikin da na ba ka na gama ne. Aikin da na ba ka gama ne? Uga na gama cin jiya kuma za ka tani rage. To sai ka je ka rasa shi saboda ina so mu sallame ka ne nan da da Gola. Sai ka ce ba ka tani. Kawai ka tsire da sauri da Allah. Ka fito ba? Wurin Zubairu ba. Da ba ka tsire. Oga Zubairu. Ake wani ka bani ka fito ne. Ta fito ringi. Ka cire wasan nan kai matsala ka. Okay. Ka je ka ce mu ga babu kartu amma ga lamba 300. Yan fada masa. Ka ce mu ga akwai lamba 300 ne babu kartu ne. Kartu ne. Babu kartu sai dai 300. Babu kartu sai dai 300. 300 ba. 300 ba. Ne ka kira shi da to, ina. Wai mu je tare da kai. Mu je? Tare gurin oga? In ji oga ne ce mu je? Ɗauko shi ba. To, tukunne ka ji. Ka su bola. Ka ji kana ji ba? Oga ya bani aiki tun jiya na buga na gama. Kaf na gama aikin amma akwai wasu matuƙa guda biyu suka rage. Na rasa a inda suke. Na duba, na leƙa, na rasa inda suke. Allah ka nuna mutum da suke kai ma ke an zo a banza da a koma a wofi ke. Muje, wurin oga, muje. Ka ɗauko su tafi. Yawwa, kai na ka je ka bada tufana ka ce wai sai dai lamba 100. 300 na diba ban danta ba sai dai lamba 300 ga tana. Lamba 300 ko da kai. Ana tsara. Lamba 300 ce. Wannan aja ta shi ne. Yasa kuma ka ce lamba 100. Yasa na ce wanda kake a wannan gare din ka taba ganin da su bana lamba 100. To ga na ga kaman lamba na kaman katuwa. Kana a gare din. Kana na goma ga. Na kaman lamba na kaman katuwa ne 300. Yanzu kai in ba dai a gare din mahaukata ba. Sai za a ce wannan sufana ita ce lamba 100. Wallahi ga na ga ta katuwa ne. Ba ga ta nan ba ita ce tafi. 100 lamba 100 ko na gani abu ne lamba 100 ko yayi ga. Lamba 100. Yanzu kai shikenan kuma kowa ya zo haka za ka rika kunna muke nan a ce ka dauko ka bada sufana ka je ka bada wannan sufana shirme ka ce kai sai dai lamba 100. Na ga ta katuwa ne. Ai kaga shi ma bai daidai ba ga. Gashi fa shine karami da kai amma ka san ba. Yasa ba ka da kwakwalwa ne kai ka. Ya hakuri. Zan yi maganin ka fa ina ga ma ba ka ji ba. Ya hakuri ga. Zan fa yi maganin ka fa ina ga ma. Ka dawo fa? Oga. Ka dawo fa ina. Oga na yi ritaya. Wallahi na yi ritaya. Ka yi ritaya? Wallahi na yi ritaya.